wa iz qala ibrahimu, tuna lokacin da ibrahim ya ce rabbi ya mahalicci na arini, nuna mini kaifa ta yaya tuhuyil mauta kake rayar da matattu. Kala sai ya ce awalam tu'min, ba za ka yi cikakken imanin ba sai ka gani. Kala bala, ya ce a ba haka bane, walakin liyatma inna qalbi, ina sa bukatar na samu ƙarin imani ne, bi ma'ana zuciya ta ƙara tabbato akan imani din, saboda ana samun ziyadatul imani ala imani. Kala sai ya ce to fa khudh arba'atan min at-tayr, ka dauki kaman tsuntsaye guda hudu ko wata dabba mai iya tashi sama. Mafhum? Tayyib, fasurhunna, sai ka karkato su gare ka, shine almailu ilaika, ka karkato su zuwa gare ka. sun maj'al ala kulli jabalin min hunna juz'an, karkatowa gare ka nan sai ka yayyanka guda hudun nan, a yanka su a yi gunduwa gunduwa da waɗannan tsuntsaye ko kuma halittu masu tashi sama kuma wanda suke da kafa, a yayyanka su. Mafhum? sun maj'al ala kulli jabalin min hunna juz'an, sannan kuma duwatsun da ke kewayenka ka ɗauki ka jijjirkita naman su. Tsuntsaye hudun da ka yanka ka hargitsa naman, sai ka ɗauki wani ɓangaren nama ka je ka ɗora kan dutse daga gabar, ka ɗauki wani ɓangare ka ɗora kan dutse daga yamma, ka ɗauki wani ɓangare ka ɗora kan dutse da ke kudu, ka rarraba su a jirkita, ba wai kowane tsuntsu a wuri ɗaya ba. Mafhum? sun mad'uhunna, sai ka kira su ka ce tsuntsaye guda hudun nan ku zo, ya ati naka sa'aya, da izinin Allah za su zo maka suna tafiya. Wa'alam, ka sani anna Allah, lalle Allah azizun mabuwayi ne, hakimun mai hikima ne a cikin hukuncinsa. Magana ta fito fili? Wa idh qala, katina, shine wadhkur, katina. Idh qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya ce rabbi ya mahalicci na arini, nuna mini kaifa tuhyil mauta, yaya kake rayar da matattu. Ibrahim yana cikin ulul azmi minar rusul. Kala sai ce awalam tu'min, shin ba za ka yi imani ba, ba za ka yadda ba sai ka gani. Kala bala, sai ce a Allah, na yi imani, sai dai ina sha'awan karuwar imani, kuma ina bukatan imanin ya zama tabbatacce. Wannan ke bayyana duk gejin imaninka akwai dama na ka iya kara shi. In dai annabawa da kan suna neman ƙarin imani, to babu wani mutum a rayuwa da zai ce imani ya ishe shi baya neman ƙari. Kowane ne yana da ikon da insha Allah ta'ala zai nemi ƙarin imani. Malamai suka ce a nan me Ibrahim yake nema, yana so ne ya tashi daga abin da ake cewa ilmul yaqin ya koma ainul yaqin, saboda a wurin malamai yaƙini mataki uku ne. Akwai ilmul yaqin, shine ka samu ilimi na yaƙini. Akwai ainul yaqin, idon yaƙini shine abin da idon ka ya gani. Akwai haqqul yaqin, shine ka ɗanɗana yaƙinin. Yanzu misali, in na ce maka a cikin aljihuna misali a cikin aljihuna akwai face mask, sai ka yadda da ni, wannan ya zama menene? Ilmul yaqini ne. Idan na cire hakan ce to gashi nan, ya zama ainul yaqini, idan ka ya gani. In na ce a rama na baka, sai rike haka, na ce naka ne, ko kuma ya rike ya ce haka ne fa face mask, ya zama me? Haqqul yaqin. In na ce maka ina buɗe baki da fruit salad, kuma ina cin dan wake lokacin buɗe baki, sai kai da ilmul yaqini ne. In na gayyace ka zo sai ka gani, sai ka ce a haƙuli ainul yaqini. In na ce a da kai za mu yi buɗe bakin, sai ka ɗanɗana zo me? Ya zama haƙul yaqin. To shi yaqini mataki uku ne. To shi Ibrahim yana da ilmul yaqin, yanzu ya neman me? Ainul yaqini, idan sai gani. Inda ce Allah ka bani na rayar, to ya zama haƙul yaqin. Amma sai ce me? Arini, nuna mini. So in ya gani kaga me samu? Kawai ainul yaqin ne. Yaqini uku ne. Har ma zaka nemi wannan akwai misali a Qur'ani? كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
ilmul yaqin, Allah ta'ala ya bamu ilimin yaqini, Allah ya bamu imani na yaqini, Allah ya kai mu matakin da za mu samu ainul yaqini ko haqqul yaqini a cikin imanin mu. Arama ya kawo mana guda uku na ilmul yaqini a aya ta 5 a cikin suratul takathur, ainul yaqini a aya ta 7 a cikin takathur. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, kaga wannan shine ilmul yaqin aya ta 5. sai kuma me sai na 7 a aya ta 7 sai ce me thumma latarawunnaha ainal yaqin, kaga mun samu ainul yaqin guda biyu sun fito a sura ɗaya. Sai na 3 ya ɗauko cikin suratul waqi'a aya ta 95, shine wanne kenan? innahu la haqqul yaqin, kaga haqqul yaqin ya fito. Ina so karanta da kanku ne, innahu la haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Ka kammala surar ma kenan. To da kan ka dauki aya suratul haqa ne. Oh, me nace? Ma ne ce waqi'a. Oh, baki na ne ya kuskure, sorry. Al-haqa aya ta 95. Ta 95 suratul haqa. To kaga anan wurin muhallu shahid shine Allah ta'ala ya ce me? La haqqul yaqin. La haqqul yaqin, to wannan shine ka samu haqqul yaqin. Don haka mun samu ilmul yaqin, ainul yaqin da kuma me? Da haqqul yaqin. Guda uku sun fito ko ba su fito ba? To dan Ibrahim wanne ya roki Allah? Ya roki Allah ainul yaqin, saboda iya da ilmul yaqin din, kawai ainul yaqin yake nema ya gani. Laisal khabar kal muayana, shi labari ba ɗaya yake da abin da ido ya gani ba. Qala bala, sai ya ce Allah na amince, na yadda da na yi imani da kai, walakin kawai liyatma inna qalbi, dan zuciyata ta samu nutsuwa. Qala yace fa khudh arba'atan min at-tayr, ka damki waɗannan tsuntsaye guda 4, fasurhunna, ka karkato su zuwa gare ka, ilaika thumma ja'al ala kulli jabalin, sai ka yayyanka su gunduwa gunduwa, min hunna juz'an, su zama bangare bangare, ka hargitsa naman ka je ka dora su akan dutsuna daban-daban. Sun mad'uhunna, sai ka kira su, ya ati naka sa'aya, za su zo maka suna tafiya. A nan wurin malamai sun yi fasa biyu, suka ce sa'aya za su zo da kafa su kamar yadda baru yake tafiya da kafa in yana kiwo a kasa. Wasu suka ce a za su zo maka da fuka-fukin suna shine ya ati naka sa'aya. Kalmar ya ati naka sa'aya ya fi dacewa da cewa suna tafiya da fuka-fukinsu ne a sama. Saboda me? Saboda asali shine as-sa'ayu a wurin su. Tafiyar da yake a sama tsuntsu shine sa'ayi nasa, kamar yadda kai akan kafa shine. Shi idan ka gan shi kafarsa kaman tayar jirgi ne. Amfanin tayar jirgi kawai shine a ɗan yi crawling gabanin a tashi, daga an tayi sai a naɗe. To haka yadda ka san jirgi ba wai taya yake da shi don ya tafiya daga gari zuwa gari ba, jirgin sama, to haka kafa tsuntsu take. So da haka normal tafiyan jirgi shine a sama, so haka tsuntsu yake. Idan ka gan shi a sama shine normal. In ka ga ya tafiya a ƙasa, wannan kawai an sauka ƙasa ne don a sha mai, amma ba a nan ake ba. Wa'alam, ka sani annallaha lalle Allah azizun hakim, mabuwayi ne Allah subhanahu wata'ala, mai hikima ne a cikin hukuncinsa. Kaga anan sai aka yi wa annabi Ibrahim abu ya gani, sai tashi daga ilmul yaqin ya koma ainul yaqin. So akwai kuma haqqul yaqin, inda cewa shi a bashi izinin rayarwa. Allah ta'ala yana iya kamar yadda ya ba annabi Isa alaihi salam, suratu Ali Imran aya ta 45, wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fi fayakunu tayran bi idhnillah. To kaga wannan a wurin da aka bashi iko shine shi kuma ya sami me? Haqqul yaqin. Mafhum? Tayyib. Amma nabi Ibrahim bai roki wannan ba, sai ya ce shi ainul yaqin ya ishe shi. Allah ta'ala ya mana baiwa da imani na yaqini. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.